أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin ɓawon dabino. Ga abin da Shaf Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Ta'iru mujalladi na farko shafi na 306 babu lami babu da yake magana a kan harfin lami yake cewa ɓawon dabino a cikin mafarki lallai yana nuna cewa a kasuwa ne da za a samu ko kuma a'a kasuwa ce za ta yi kyau wanda za a iya yi ma mace ɗinki ko kuma namiji ne zai ɗinki ko kuma ana na dukiya ce mai nauyi za a samu ya danganta dai ɓawon dabino kila mai wa samun ɗinki ne mutum ya yi ma iyalinsa ya danganta dai wallahu a'lam. Masoyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai domin annabi